wace martaba ce ga mai karfi in bai taimakawa mai rauni ba, wace martaba ce ga mutumin da Allah ya daukaka amma kuma bai taimakawa wani ba, wace martaba ce ga mutumin da bai sowa dan uwansa abin da ya sowa kanshi ba. Ya kike nema ki fahimta abin da na san ki fahimta? Hani ne mahaifi? Alhaji Umar Afai shi ne mahaifinki. Na rasa komai a duniya. If Allah subhanahu wa ta'ala stands for you, biki rasa komai a duniya. No force can bring you down. Ka fara gidana ce. Ko hakuri. Na haukace. Ban yadda ke ma haukaciya bace. Aryani, wace kauna? Haka kauna take. Kabgao Productions, the makers of Zakadia, Dan Sarki, Baban Sadiq, and Mutada Aljanna, return with another blockbuster. Kalam Wahid. I'm going to go to the house. I don't know what you're doing. You're going to go to the house. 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 You're going to Kalam Wahid. Of four different guys in four different ways, but knowing the true love of her life becomes a task. How does she know her true love? Find out in Kalam Wahid. Idan wanda kake so ya cuce ka sai ka dauka kai ne ka cuce shi, idan wanda kake so ya ci amanar ka sai ka dauka kai ne ka ci amanar sa, haka idan wanda kake so ya yaudare ka sai ka dauka kai ne ka yaudare shi. Ya zaka shigo mana gida nan kawai sakaka ba wani abin nan? Billahi lazi sai na dawo gidan nan na cinna mai wuta. Dan Allah ka zo ka cinna kafin ka tafi, lalle ba ka dawo. Kalam Wahid, a Mutaiwan boy movie, produced by Usman Bahazu, story and screenplay by Ibrahim Y. Berniwa, directed by the eloquent director Malam Aminu Sera. Maimunatu matata ce? Ni ba matarka ba ce. Ka ga wannan shine mijina, ka fita min daga gida. Allah wa darinki mai mulki. Kalam Wahid coming soon. Duba ɗakinki, na duba falo duk ban ganki ba, ashe kina nan? Na nan Zainab, ki wace ta dame ni tunda Kamal ya sa kafa ya tafi, shikenan hankalina ba a kwance ba, tunani nake yi kaman wani abu ne zai same shi, shi yasa da kewarshi ta ishe ni na taho ɓangarensa na zauna. Gaskiya ne Umma, to me ta yi masa addu'a Allah zai tsare shi a duk inda yake. Amma kuma ai ba zai dade ba ko? To haka dai ice mini. Amma kina samun shi a waya? Kai gaskiya bana samun shi a waya tunda ya tafi ko na kira ma sai su ce min out of service.
matsalar ta mun iri daya ce. Ni ma ina kira abin da suke gaya mun kenan. Danka a daji. A cikin mutanen da baka san su ba. Allah ka dawo mun da kamar gida. Mama, na gama abinci tun ɗazu. Na ma je na kai dining. Ki zo mu je ki ci abinci. Kai ya Zainab. Ba zan iya cin abincin nan yanzu ba don bana jin yunwa ma ki je ki ci naki kawai. Ni ma ba zan ci ba sai kin gama. Abin da faru kenan. Wallahi baba. Kaki. Wannan an yi ja'iri. Kaci kenan makaji dan cancanci baka san komai ba daga ki kai bugu haiki kai zagi wacce na mai karfi ko? Ba komai baba ai bai san da bane kuma bai taba ganin na ba shi yasa ya aikata haka. Ai sai da na faɗa mishi kai bako ne. Amun duk da haka sai da yi ta zagin su bai ta fada musu bakaken maganganu haja o na'am baba tashi karaka shi giruga sallami do aradun Allah ba za mu bari a shi mutun shi ba kuma nan ba tashi kuje a'a baba dan Allah ku dakata ku tsaya dan Allah baba a bar wannan magana saboda ni bana son wata husuma ta faru ko rikici ko kuma gaba a tsakanin ku kuma a sanadina zan fi jin dadi idan aka bar wannan magana kamal kin tabbata idan aka bar magana nan ci ne zai fi miki dadi a ranki har zuciyata baba zan fi san haka a kyale magana ja mishi hannu to gyara mata ya hakuri ka san ci gyaran kin ga jao da kike gani gwani ne wajen gyaran targade aje zaki an yi hakuri don kin san ci gyaran targade akwai ci da zafi wallahi oyari bone baba oyari bone laru yaso mako wala ko dume jao targade ne a shiki kwa arar tan targade ne baba babban makuwa arar don ba kowan jarumi bane zai ji wannan targaden bai zubar da hawaya idanun shi ba a yayin da ake ja masa kamar Hai Kamal. Na'am. Ki bani labarin waye mahaifinki. Baba ni ban san labarin komai game da iyayena ba. Kawai abin da na sani da mahaifina ya mutu tun ina da shekara 2 a duniya.
Hajina, Allah ya ji kanka. Allah ya maka rahama. Allah ya haskaka kabarinka. Sarrafa ni da kai. Ba kai musu komai ba. Ba zan taɓa yafe musu ba har abada. Alaikum assalam na amma. Kamal kai ne? To ya kwanan daji? Lafiya kalau umma. Ya Zainab? Ah Zainab lafiyar ta kalau. Yanzu nan ta shiga makota. Amma dai ina fatan jibin zaka dawo ko? Umma da kin bani nayi sati guda. Kin san akwai abubuwa da yawa da nake bincike akan su. Kuma ba wuri daya bane ina bi riga-riga ne. Haba Kamal. Har sati daya? Yanzu kana ganin zaka iya? Zan iya umma mana. Mutanen suna da kirki wallahi duk abin da nake so suna yi min. To ai shikenan. To amma fa kar ka wuce sati daya. Ka san zamu kewa ka sosai. Insha Allah umma zan yi kokari na gama cikin satin nan. Ba zan wuce sati ba Allah ya yarda. To shikenan Allah ya dawo mana da kai lafiya. A da kai lafiya. Amin umma. Sai an jima. Wai ni na rasa abin da umma take koyewa a cikin akwatin nan. Amma dai bari in bude in ga ko me take koyewa ba ta so a gani. Hankalinki ya kwanta. Kin bude min sirri na. Yayinki ko kusa da akwatin nan bai taba zuwa ba. Shi da kika zo kika dauko kika bude min ajiya ta. Amma dan Allah ki haƙuri. Idan ne na bata miki dai kike zubar da hawaye. Ki hafe min. Ba ki bata min randa har zai sa ni zubar da hawaye ba. Sai dai ki dauko ajiyar da duk lokacin da nayi arba da su. Sai na zubar da hawaye. Amma to me yasa kike min hoto kuka? Hoton mahaifinku ne. Mutumin da ya gwada min soyayyar da ko yayin da suka haife ni. Ba
asalin irin ta. Mutu ai ki sha fada mana baki da hutan mahaifinmu. Wannan shine hutan mahaifinku. A boye muku hutan da labarin mutuwar sani. Saboda babu dadin ji. Ba na son ku zubar da hawaye. Kamar yadda ni ma nake zubarwa. Da haka labarin mutuwar sa ba shi da dadi. Gwara rashin jin sa a kan. Mun fa ƴaƴansa ne. Ya cancanci mu san tarihin mahaifinmu. Da na danginmu. Iyaye da kakanni. Komai dacin sa. Haka kuma komai dadin sa. Bacina. Ba zan baki labarin sa ke kadai ba. Bana son in bada labarin sa sau biyu. Ki jira sai yayinki ya dawo. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Har kin gama ne? Amma dai ban da rubutun ko? Har da rubutun dai? Ai ba su da wuya. Kai? Malle? Yaya kai kika yi wannan rubutun? Babu kuskure ko guda ɗaya ko kuma gogewa? Na iya ne kawai. Don ba su da wuya, bai kai rubutun Arabiya wuya ba. Gaskiya Malle, ke babbar malama ce. Da za ki yi karatun boko? To ina tunanin da mutanen duniya gabaki ɗaya sun amfana. Saboda ina da yaƙinin cewa ƙwaƙwalwarki ta musamman ce, bai yi daidai da sauran mutane ba. Yanzu abin da za a yi. Ina so ki kawo min karatun da muka yi jiya. Inji? To. Bismillah Allah. Stand up. Sit down. Haka ne. That's good. Ido, eye, Hansi, nose, baki, mouth, wear, neck, cheeky, stomach, hannu, hand. Kafa, leg, very tired. See. Three. Me go. Okay, let's go. Turanci ya fara karfi kenan. Down. Okay.
I sat down. Sat kuma? Haka zaki ce idan kin riga kin zauna. Kuma ni ne ai. Idan kuma an riga ni a kin wannan sai ya zama sat. Ya wuce kenan. Joda. Jodi. Jauna. Jodi. Wallahi na gano. Na gano abun wallahi. Wai mallan tambaye ki mana. Shekarun ki na. Shekaruna. Shekaruna. 17. Bayan magaji baki da wani saurayi ne. Ban da saurayi a duniya. Bayan magaji. Kuma duk da haka bayan da zan yi ne, dole na san shi ne zan aura. Amma a yadda yake magana, sai na kan ba sadan ke so ki aure shi. Ban taɓa jin ina son shi ba, daidai da na rana guda. Amma babu yadda zan iya ne, domin kuwa na san shi ne mijina. Hakan ne haƙuri na tursashe zuciyata da sai ta so shi dole, amma sam taki. To dole sai magaji, ba ku da samari ne a cikin ƙauyen da kuke da kuma rugagen da ke kewayenku, sai lalle shi? Ba wanda zai iya haɗa yarinya da magaji. Abu na farko kasancewan shi mugu. Abu na biyu wajen shaɗi. Duk Fulanin da mu muka sani a ragan nan ba mai iya garawa da shi. Sannan mun ji labarin akwai wani tsumi da yake shafawa a sandansa, wanda in ya daki mutum ba kowa ne zai iya shanya dukarsa ba. Bulalansi yakan fasa jiki har sai nama ya fito, kuma yakan zubar da jini. Akwai wani shaɗi da ya yi da wani, sai da mutane suka janye shi tun bai gama dukan shi ba, saboda suna tsoron kai ya kashe shi. Amma duk da haka wannan mutumi sai da ya jinya mai tsawo. Haƙuri Kamal, kin Allah waɗin munya. Kai yayi jingudu, banda zolaya. To, mu jauna. Ban taɓa jin ina son shi ba, daidai da na rana guda. Amma babu yadda zan iya ne, domin kuwa na san shi ne mijina. Za ka iya da ni? Eh? Na ce za ka iya da ni? To na gode ma Allah da ya bani abokin karawa. To bari in nuna maka na fi ƙarfinka tun kafin a je koina.
malla gaskiya na kama da son ki. So na hakika, so na gaskiya. San da ban taba tsammani cewa akwai wata mace zan hewaye irin sa a duniya ba. Da wasa dai kake. Malla na so ki kalli kwayar ido na. Ki gani. Shine zai tabbatar miki da cewa wasa nake ko gaskiya. Kai dan birni ne. Ni kuma ɗan ƙauye ne. To kai dan boko ne. Ni ko jahila ne a boko. Taya za a yi haduwan mu ya hadu. Kai musulma ce. Ni musulmi ne. Sannan kuma duk irin abin da yar birni za ta yi kalilan za a koya miki. Ki koya. To me rage kuma? Ka manta da magaji? Ban manta da shi ba. Ina sane dan zan iya ja da shi. Na tabbata duk lokacin da kaga yadda ake shadi ba za ka sake maganar sanka akan malle ba. Ai ko da takobi ake yin shadi zan iya indai akan malle ne ballantana da bulala. Bulala shadi ta wuce tsammanin ka kamar ba za ka iya ba. Ina tabbatar ma gurmaka hakura da malle. Kashin ko ya muce fuska kai babu kai babu ita. So ake lokacin da ake shadi jiki ke fashewa jini ke fita kai kuma a lokacin dariya kake. Zan iya indai akan malla ne. Me yasa kake shan malla ne? Duk ƴan matan da suke birni ba wanda zaka aura sai ka zo daji. Malla ba amokin jaman ka bane. Na ga kyawawan halaye a wurin malle da dabi'u masu kyau. Hakko da naji wannan labari ya ban mamaki. Na she kamar ya matsayin ka na mai hankali zaka irin wannan garage. Zan iya baba. Yarda Allah zan iya. Kamar ba za ka iya ba. Kai. Kamar aradun Allah ba za ka iya ba. Ka san mu fa a matsayin ka na bakon mu. Ba ma son wani abu da zai shushaka. Aradun Allah bulalan magaji ko guda bui ba za ka iya dauke ba. Ballantane abin da ya fi haka. Wallahi baba ko zan mutu sai na yi. Ba za ka mutu ba. Ma aradun Allah za ka sha azaba. In dai zan rayu in zauna da malle baba. To ashirye nake da in dauki dukkanin azaban da za a yi min. Kamal. Na fara wani tunani a zuciyana. Kamal ya za a matsayinka na dan birni shi kakke ka tashi ka zo har shikin dagi. Kashe kana son yar ƙauye ta shikin dagin nan. Aradun Allah zuciyana ya fara riya min watakila bokanka ne ya shakka ne mai yar fulanin daji. Subhanallahi. Tsafi baba. Wallahi ban taba tsafi ba. Mun bana tunanin yin shi har abada. Wallahi so ne kawai baba. Ha kawai Allah ya dora mun san malle. Kuma abinda nake so ku fahimta baba shine malla bata dace da zaman kauye ba. Sam kamata ya ce malla tana birni tana karatu. Ta yi karatu mai zurfi domin ta taimaki al'umma da shi. A'a. Ke dai kice kawai kina so ki koya mata boko. Ko? Haka ne. Kamal. Ashe ba za ka iya kashe za ka iya ko? Zan iya insha Allah. Ai shikenan ai inda ba kasa ake ƙarya ko kuwa. Wannan haƙwara naka da kake dariya da su yau. Nan gaba za ka yi kuka da su. Domin da mun an she ku ƴan birni a wurin soyayya kuna iya komai. Na bar ku lafiya. Ba zan taba ganin ka cikin jini da hawaye ba kama. Bai kamata ka yi shadi ba. In dai har kana da tabbashin kana so na, to ka dauke ni kurum mu gudu birni. In mun yi aure sai mu dawo. Bai kamata ki faɗa haka ba malle. Kamar yadda kike ba platana,
haka nima nake ba fulatani. Bai kamata mu gujewa al'adar da muka gada iyaye da kakanni ba. Kamar yadda kowace mace take auren jarumi, haka ke ma jarumi zaki aura. Magaji kenan? Saboda ni kin raina ne ko? A'a. Ba haka nashi ba. Ni ban hade haka ba. Ba na son ka sha wahala ne saboda baka saba ba. Ni kuma mallaba wahalan nake hangowa ba. Nasarar kawai nake hangi. Idan har bayan na sha wahalan Allah zai mallaka min ke a matsayin mata. To mafarki na ya zama gaskiya. Duk wani buri na duniya ya cika kenan. To idan ka aure ni zaka saka ni a makarantar boko? Sai na mai da ke professor insha Allah. Menene kuma professor? Kurewar karatun boko kenan. Allah. Tabbas malle, basirarki ba taba tafiya a banza ba. Kullum fata na shine Allah ya kawo ni mai karan kwana yazo ya ce zai kara da ni wurin neman auren malle. Ba za su iya bada kai aradu dan lamido. Wane mutum? Kowane malalaci sai da aka yi shadi kafin ya samu mata. Amma ni kowa na kasa samun abokin karawa haka yanzu zan auri mata. Nayi cigiya har yanzu. Baran nuna jarumtata ba. Jangodu, wannan wane ne ka zo min da shi nan? Ya she ne rako shi ne, yana so zai yi magana da kai. Ya zo ya bada hakuri kenan. Dan ne ma ya ji shauro. Ba hakuri nazo in bada ba. Zuwa ne in ga ya maka cewa kai baka isa ka aure malla ba. Domin malla ta bi karfin ka nesa ba kusa ba. Ta bi ka ilimi, ta bi ka tunani, ta bi ka komai. Magaji, daga magana ka dan she kai duka to aradu karfi ne da ni idan ban yi duka na nawa baka fada mini me zan yi ba duka ya kamata kai ba idan kana santa kamata yi ka je ka debo zuga ni ma ta taro nawa zugar a buga mana gangi ka debo bulalanka mu zo mu buga afi kai da ni zaka yi shadi eh da kai zan yi wane ne ubanka eh da kai tunanin mahaifinka da kakanninka fulani daji ne ni ma iyaye na da kakanni na mutanen daji ne dan fulani ne jikan fulani duk wani taurin kai da yake kan ba fulatani ni ma ina da irin shi ayyo ayyo yaro ya kawo kansa ga halaka da ni zaka hada neman aure eh na yarda aje a kada mana gangi amma ina so in fada maka ba shadin neman aure zan yi da kai ba zan yi shadin ne da kai saboda in koya maka hankali na yadda dan halak ka fasa Kai hakuri dan gidan Lamido. Tabbas an zo maka da renin wayo mai garma. A rasa wanda za haɗa ka shadi da shi sai fa platinum birni? Wanda ko platinum shin ma bai iya ba? Kai! Aradu Allah sai da kashi shi. Sai ya goma ce bai shigo cikin duniyar nan ba Aradu. Sai ni dan magaji. Na gagarurugar har Muhammadu. Na gagarurugar Shardore. Na gagarurruka Ahmad Na gagarurruka Sai wannan daga birni ne mu ace ne ja da ni Aradu Allah sai na kashe shi
sannan kuma duk wani wanda ya hana ni kashe shi a ranar Allah shi ma sai na kashe shi. Ka kashe shi. Ya kaji. Kai jama'a. Kai jama'a. Wallahi san ban ji dadi ba ban so ashe. Wai wai daga birni dada zai yi gasa na neman yarinya da shi. Haba jama'a. Ai kamata ashe wani gagararren bafilatani ne. Jarumi a ce da shi za ku yi takarar nan. Wallahi tallahi. Haba. Haka ne ran kashi dade. A radu wannan bakon wadi gangan shi. Amma ba komai. Shi wannan dan birnin da ya takalo wannan rigima ko in ce yayi wannan gangan shin zai ga iyakan shi ka gwada mashi kai ba tsaran sa bane ka bulale shi duk wani bulalan da baba ka taba yi a fagen shadi ba don Allah kai bashi ya san shewa ba da tsaran shi yake wannan gasa ba kana ji na ko radon Allah sai dai maganin shi sai da hukunci duk wani takeici na akan shi radon Allah sai da kashe shi kai mashi ka bulale shi kai mashi dukan da ya kamata kai ya san kai ba sa'an shi bane ba kuma tsaran shi bane Allah ya ji kan bako tunda ya sa magaji bacin rai ba mu taba ganin haka ba a rayuwarmu sai da kashe shi dan birnin nan ya taro gangan shi na gaya maka wallahi ya taro gangan shi ya tari rigima kuma zai san shewa wanda yaro ba sa'an shi bane Kazo ko? To, yauwa. Lalle lalle. Yau yau din nan nake so. Ka je garin nan ka sanar musu. To. Shadin nan Jibi Lahadi za a yi shi. To. Kuma babu makawa insha Allah Lahadi za a yi shi. Ka tabbatar ka gaya musu fa. Ka ji ko? Kamal na'am baba ai abun da yasa na shakki zo kina ji ko rugar sulami do an turo sako ai jangudo na'am hai jao na'am baba da kai di jahai kuna za ku zama shaida kun ji ko an aiko sako daga rugar sulami do akan magana chadi an sa rana nan da kwana uku za ai chadi kuma a wannan ruga da yamma to shine nace ke kamal idan kin san akwai wani fargaba cikin zuciyarki hakin ki ko ki kwace kayan ki ki tafi garin ku mu kuma mun san abin da zamu ce musu ko ke mu ce musu dama can wasa kike yi kin ji ko baba ba wasa nake ba gaskiya zan da gaskiya nake kamal da gaskiya zaki chadi kare kuwa diga har ku zama chaida ko muna sheda to ku zama chaida na da kai janguto da kai jao ku zama chaida Kamal ina so ki sani Allah ya sani mu ba mu rike ki da mugunta a cikin wannan rugata mu mu rike ki kan amana in mun ga wani abu da zai shushe ki za mu ga maki ci amma wannan abu kina ganin wahala kamar kin she zaki shiga to ki sani ni ba ni a shiki ban saki ki dole ba har ku zama chaida kun ji ko kashe zakai ko zan yi baba Allah ya kamurana amin
yawa fusari ya taru ya taru kwareran kashi dare ina na karti ina na jaki wannan shine na karti wannan kuma shine na jakuna akos Kamal, kin ganci ko ki rike hakkin ga wannan maganin ko bunda nake so dake ko Kamal ki jika ci ni ila firin jikinki duk gurin da kika san tsabga zai taba ki sace a gure to na gode baba amma baba kowa ne yake amfani da wannan maganin Kamal hai kuma ya kowa zai amfani da irin wannan hacci wannan magani da kike ji ko sihiri ne ana ba wanda ake jin cewa zai iya faduwa wurin cadi shine na baki baba gashi bazan yi amfani da shi ba kuma bazan fadi ba insha Allah Kamal na rasa abin da yasa Kamal ina son ki ina kauna ki Kamal a radon Allah gina ke Kamal daya daga cikin ƴaƴana ne Kamal ban so in ga abin da zai shushe ki ki amfani da wannan magani baba kamar yadda ka dauke ni a matsayin da haka ni ma na dauke ka a matsayin uba wannan abin da ka bani ba kai kuskure ba amma dai nagode da dukkan taimakon da kake min Allah baki sa'a kin ji amin baba da yadda Allah zan yi nasara jama'a sanin ku da zuwa wannan katafaren buki namu na al'ada fulani wannan shadin da za a yi bana ba a taba yin irin shi ba wannan daula tamu ta fulani gasar shadi sha za a yi a kan malla yar gidan Arda Ahmadu tarihi ya nuna shaiwa mallake kyawa shi da ilimi da basira da hankali a wannan daula ta mu ta fulani lallai malle ta shanshanshi ai gasa shadi a kanta wannan shine magaji dan gidan Lamido jarumin da babu kamar shi gaba daya a cikin samarin mu na fulani mallacin tana ya shekara biyar ya yi kamu amma saboda tsoro da fargaba an rasa mai nemanta mai ja da shi an gaishe ka magaji dan gidan Lamido alasaini wannan shine Kamal bakon da ya shigo tun daga birni ya shigo rugenmu don ne kwaɗayi irin nasu na 'yan birni da kuma rabon wahala yashe ya ji ya gani yana son malle kuma zai aure ta kuma yana ga zai ya da magaji to jama'a ba godai yashe shi ma ba fulata ni ne irin mu domin daga kakannin shi duka ga iyaye
yace su ma fulani ne na jaji shine muka sheto yau zai zo domin mu ji kuma mu gani in gaskiya ne yake fadi to jama'a an yi yarjejeniya da bako shewa za a fara dukan shi sai bayan wata guda shi kuma ya dawo domin ya rama anan ne za mu tantan shewa ne ne mujumalla Allah ya baiwa mai rabo sa amin kar ki sare kamar ki ci gaba da kallo na kar ki bari wanda ba na so ya aure ni kai nake so kamar Obeyiba
Use am ya jikinki jiki da sauki baba use ka dama baba zuwa ne in maka sallama dan ina so in tafi gida yau gida kamar ya zaki tafi gida da raunin tsabga a jikinki ki bari mana ban kauna biyu jikinki yayi kyau ai ki tafi idan naje gida baba zan ci gaba da amfani da maganin da ka bani kuma na riga na yi mahaifiyata alƙawarin cewa yau zan koma in Allah ya yarda. To ba na so in saba wannan alƙawarin. Dan na tabbatar da za su tsammace ni kuma suna so su gani a yau din. To Allah ya sauke ki lafiya kin ji? To amin baba. Amma duk Allah kamar kakki man shaida batun cadi. Kin ji ka? Hai mun ma kuma muna nan muna maki tanagin tsumagiya. Kullum ana maci futsari. Duk da dai mun sani shawa magagi idon magagi ba zai hudda ruwa amma aradu na san zai chaɗabga ba kuma baba ni ma kamar na taba ganin irin wannan tsabgar a gidanmu ina tunanin zan dauko shi da shi zan zo Allah ya sauke ki lafiya kin ji to baba nagode anno use anno kin ji hankali zai warke yana kunni na ina saurara wannan yaron da ke shi kuma yaron waye ne kuka dauka sako shi ana haka stop ban wadannan kayan nan kun ga wannan shi ne ana haka shi kadai ne ki tamkar da goma
Alkur'an ba ku kai ma Allah kai ma wannan farin ba naka bane farin ba naka ana haka Sumbuwayi kowa shiga suke ko ina loko loko da sako sako sai gashi sun jaji ko abin da ya dame su ni da wannan yaron na tsama hannu na ba ruwa na da wani magana yaron ba sa abu ne da abin su kalle suka fara kallo fitattu ne kwararru musamman ma wajen shirin bandariya ana haka waya muna sun wannan muna sun bari mi sai kai ta fesa duk mai da kake muna sun Arahu suna zuwa. Malami. Arahu suna. Kina ga kamun wani dan iskan gidana yake shan musu gari a cikin gidana? Sai kama gode Allah da su gari ma ka gani. Baka ga dindi kama kwalba bakwai. Wato, har ma jiya kake sha? Shi ma ya fi komai sauki. Ka tambayi ma dalilin. Shi kiyan ne. Baka kalla saboda wasu abokanai na da suka kai ni na yi kula. Amma na fi lauke zuwa. Is allowed to do anything. Thank you.